Mamaki. Ban haushi. Ba al'ajabi. Kai har ma da ban dariya. Ku kasance da shirin duniyar mamaki a duk wannan makon za ku ji cewa likita ya shiro kifi mai rai a hancin wani yaro. Haka ma za ku ji cewa magidanci ya yi yaji ya bar matansa guda 4 saboda rigimar su. Duniyar mamaki. Waɗannan Abujega za ta shigo cikin shirin da labarin wani likita mai kaifin tunani ya ce ran wani dattijo yayin da suke tafiya a jirgin sama ta hanyar tsotsa fitsarin da ke mararsa da bakinsa. Likitan ya yi amfani da kayayyakin da ya samu a cikin jirgin saman. Ya ci gaba da tsotsa fitsarin dattijon na tsawon mintuna 37. Dattijon ya kasance cikin hukuba domin ya kasa fitsari kuma kodarsa na dauke da fitsari kimanin mil 800. Matafiyan sun shiga jirgin saman China South Airlines kamar yadda an samu afkuwar rashin lafiya na gaggawa yayin da wani dattijo ya tsinci kansa a cikin mawuyacin hali. Jaridar Times Line ta ruwaito cewa ɗaya daga cikin fasinjojin da ke ba dattijon ɗauki ya yi amfani da allurar sirinji, abin tsutsa ababen sha wato straw da kuma na'urar shakar iskar oxygen. Nan take ya fara zuko fitsari daga marar dattijon kuma ya ci gaba da hakan har na tsawon mintuna 37. A cewar manema labarai akwai yiwuwar dattijon zai iya rasa ransa idan dai har likitan bai taimaka masa ba. Kafar Legit Nigeria ta gano cewa likitan ya yi wannan aikin na gaggawa ne yayin da jirgin ke da tafiya awanni 6 a gabansa kafin su isa inda za su sauka. Likitan ya ce da mutumin ba zai iya jure ciwon ba, abinda nake tunani kawai shine yadda zan fitar da fitsarin daga mararsa. Likitan ya ce ran dattijon a jirgin sama ta hanyar tsotsa fitsarinsa daga mararsa. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, duniyar mamaki. Aure Janet Ijoku mai shekaru 41 a gaban kotu a jihar Legas kan zarginta da an yawa tsohuwar matar mijinta ruwan zafi a fuska. Domin jin wannan labarin ga Nafisa Jega kan layi. Ana dai tuhumar Ojukwu da ke zaune ne a Makoko a unguwar Yaba a jihar Legas da laifin an yawa tsohuwar matar mijinta ruwan zafi a fuska. Sai ya ta musanta aikata laifin da ake tuhumarta da shi. Mai gabatar da kara Saja Godwin ya shaida wa kotu cewa wadda ake kara ta aikata laifin ne misalin karfe 3 na yamma a ranar 3 ga watan Nuwamba a gida mai lamba 7 a Makoko Yaba. Oriyabure ya ce wadda ta shigar da karar Mrs. Grace Onuha ta kai diyarta gidan tsohon mijinta ne domin ta karɓo wasu tufafi yayin da wacce ake karar ta kai mata hari. Ya ce Ojukwu ta zuba wa Onoha ruwan zafi a fuska inda take zargin cewa tana kokarin kwace mata miji ne. An dai garzaya da wadda ke karan ne zuwa asibiti inda aka ba ta gado, inda ya bayyana cewa laifin ya saba sashi na 173 na dokar masu laifi ta jihar Legas na shekara ta 2015. Kamfanin dillancin labarai na kasa wato NAN ya ruwaita cewa sashi na 173 ya tanadar da hukuncin gidan yari na shekaru 3 idan har laifin yawa wani laifi ya tabbata. Shirin tare da mutane biyu da za su tsaya mata. Obasa ta ce waɗanda za su tsaya mata dole su kasance masu sana'a ne kuma su nuna shaidar biyan haraji a jihar Legas na tsawon shekaru 2 inda ta kiyashe mu da sharrin zuciya. Nafisa Shehu Hamza Jega, duniyar mamaki. Mu ce Allah ya tsare mu da munanan kaddarori. An kama wanda ya auri mata 60 a cikin shekara 25. Tabbi. Asma'u Aminu shigo ki bamu yadda wannan labarin ya faru. Jami'an 'yan sandan ofishin Pabadahala da ke gundumar Maimensin a kasar Bangladesh sun kammala hada rahoto kan karar da wata matar aure mai suna Rosi Kamun ta kai a ofishinsu bisa zargin mijinta ya aure ta a matsayin mata ta 60 a cikin shekaru 25. Bayan korafin matar, 'yan sandan sun tsare mijin nata mai suna Abubakar mai shekara 45. A cewar 'yan sandan sun kama shi ne saboda auren mata 60 da yayi a cikin shekara 25 ta amfani da takardun bugi da sunan ƙarya da yaudarar matan. Abubakar dan Badhashan Miyan daga ƙauyen Jodharchar yana unguwar Goyalachar a gundumar Jamalpur. An kama Abubakar a daren ranar Lahadi da ta gabata. Abubakar malamin makaranta ne a yankin su. Ya yi auren farko ne lokacin yana da shekara 20. Yanzu ya auri mata 60 kenan yana da shekara 45. Yayin da yake amfani da takardun bugi da ke nuna cewa bai taɓa yin aure ba ko kuma shi gwargo ne da sauran rubutun da ya yi a takardunsa.
A watan Agustan da ya gabata ne ya auri Rosi da takardun buri da sunan ƙarya na Sahen Alam dan Akram daga ƙauyen Kutubarta a garin Shadhufara da ke Bakshijan Ulaifaza gundumar Jamalfur. Bayan Abubakar ya auri Rosi ya buƙaci mahaifin Rosi ya biya sadakin kuɗin ƙasar da ya kai naira 8,550 amma ya ƙi amincewa. Daga bisani ya karɓi rancen kuɗin ƙasar da ya kai naira 342 sannan ya tsere da kuɗin ya ƙi biya. Duk da auren mata 60 da Abubakar ya yi yana da 'ya'ya 7 ne kaɗai. Ya kasance yana yin aure ne kadai saboda kuɗi bayan an yi sai ya saki matar. Ya kasance yana amfani da takardun bugi a duk lokacin da ya buƙaci yin aure kuma bai amfani da asalin adireshin gidansa na Islampur Ofaliza. Abubakar yana zaune a gidansa na asali ne da matarsa ta farko mai suna Sazeda Begun da kishiyoyinta 2 da 'ya'yansu 7. Babban jami'in ofishin 'yan sandan Islampur Anas Ali mai binciken rahoto da aka gabatar ya tabbatar da cewa Abubakar ya auri mata 60 cikin shekara 25. Asma Aminu Umar, duniyar mamaki. Haifi ne a ƙauyen jihar Kano mai suna Tanagar da yake da tarihin abubuwan ban mamaki da ya kasance bindiga ko wuka ba sa cutar da ɗan garin. Mrs. Abujega ce ta haɗo mana wannan rahoton kuma tana kan layi. Wani ƙauye a jihar Kano da bindiga ko wuka ba sa cutar da ɗan garin. Wani rafi a ƙauyen jihar Kano mai suna Tanagar na da tarin abubuwan ban mamaki. Wani babban abun mamaki shine yadda wuka, kibiya, bindiga da duk wani ƙarfe baya kama 'yan ƙauyen. Abin al'ajabi baya ƙarewa a duniya. Ubangiji ya halicci wani rafi mai tarin abun mamaki a wani ƙauye da ake kira Tanagar da ke jihar Kano. Ƙauyuka da dama ana samun rafi amma wannan rafin ba kowane irin rafi ba ne. Kamar yadda mazauna ƙauyen suka sanar, ruwan rafin nan yana masa amfani mai tarin yawa. Daga cikin amfanin ruwan rafin nan kuwa ya hada da kariya daga harbin bindiga. Mazauna garin Tanagar kan yi amfani da ruwan wajen ayyukansu na yau da kullum. Amma sun tabbatar da cewa ruwan wannan rafin na da gardin da ya wuce na rijiya ko na tuka-tuka amma kuma baya kashe kishi. A lokacin da ba damuna ba ruwan rafin yana karewa amma ana tona kasar rafin kaɗan akan samu ruwa mai yawa wanda zai isa mutum yin al'amuran rayuwa. Ba wai harbin bindiga kaɗai ba, duk wanda ya sha ruwan rafin nan karfe baya kama shi. Wani mazauni ƙauyen Tanagar ya ce lokutan bikin al'adar ƙauyen yaran kan gunsa kalanzir a bakin su hura wuta sama don nishadi. Akan samu akasi idan kalanzir din ya wuce musu, amma shan ruwan wannan rafin kan kasance magani ga waɗanda suka haɗiye kalanzir. Wani mazauni garin ya bayyana yadda yaran garin ke yin wasa da kibiya, mashi da dai wasu karafe masu hatsari, amma baya illata su saboda shan ruwan wannan rafin mai tarin abun mamaki. Ana yi wa garin kirari Tanagar kan tudu, garin magajin malam. Mazauna garin kan ba wa mutane da ba 'yan garin ba maganin karfi kuma yana aiki ba kaɗan ba. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, duniyar mamaki. Allah sarki, wannan shi ake ce ma an gamu an dace, to ai Hanna sai a kwatanta ma oga ko dan saboda tsaro. Wani kwararren likita mai suna Dr. Katravan ya yi nasarar zakula kifi daga hancin wani yaro. Kifin ya shige hancin Arul Kumar ne bayan da ya fada wata katuwar rijiya da ke kusa da gidansu. An yi nasarar fito da yaron amma sai aka gano cewa ya samu matsalar numfashi, lamarin da ya sa aka je asibiti. Tun farko dai yaron ya gamu da wannan matsalar ne tun bayan da ya fada wata katuwar rijiya da ke kusa da gidansu a jihar Tamil Nadu da ke kasar India. A lokacin da yaron ya fada ruwan da ya kusan shanye shi, kifin ya yi nasarar shigewa yaron hancin shi. A bangaren likita kuwa, Dr. Katravan ya bayyana yadda aka kawo yaron mai suna Arul Kumar cikin halin rashin lafiya. Yaron ya samu matsala ne ta yadda yake numfashi da kyar. A haka ne suka bazama tare da fara bincike me ke damun yaron. Bayan dogon bincike ne aka gano cewa kifi ne ya shige ta kofar hancin yaron. Likitan ya yi bayanin yadda suka shafi tsawon mintuna 30 kafin su yi nasarar zakula kifin daga hancin yaron. Al'amarin da ya bar mutane da yawa cikin mamaki da al'ajabi.
wani lokaci domin Hausawa kuke kasancewa da na da rahoton wani mutum mai suna Seyu ya ci karo da ajalin shi ne a hannun karuwar shi. Rigimar ta sarke tsakaninsu saboda ta samu ciki amma ya buƙaci a zubar. Hakan ya fusata inda ta ɗau wuka ta soka mishi washe gari ya ce gagarinku. Lamarin ya faru ne a Ilesha da ke jihar Osun. Rigima ta sarke tsakanin Shehun da karuwar shi ne bayan ta samu juna biyu amma ya buƙaci a zubar. Ya yi hakan ne saboda yana da mata da yara biyu amma wannan shawarar sai ta fusata budurwar Shehu din wanda hakan ya jawo musu rigimar. A yayin rigimar ne ta samu wuka ta soka mishi lamarin da ya jawo mutuwar shi washe gari. Wannan dai ba sabon lamari bane a Najeriya musamman ma wajen mazaje masu aure inda za su bar matansu na sunna su fita su tafi neman karuwai a titi. Sai dai wasu na ganin cewa hakan na da nasaba ne da yanayin matan namu na Najeriya inda da yawa ba su kware wajen riƙe miji ba, hakan yake tilasta mazajen nasu fita su fara neman matan banza a titi. Ita dai wannan karuwa lamarin nata ya yi kamari tun da har ta kai ga kisan kai, yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda da za su kammala bincike su kuma tura ta kotu domin yanke mata hukunci. Sau da yawa idan matan suka yi yaji, mazan kan garzaya idan suka je don yin biko, daga can ne za a zaunar da su don yi musu sasanci akan matsalar da suka kasa shawo kanta. To, nan dai kam sai dai mu ce Allahi kyauta, amma dai maza da mata da fatar za mu kiyaye musamman ma mazan aure da ke fita neman mata a titi. Haka mu ma mata da fatar za mu tashi domin zagi dantse wajen kula da mazajenmu. Saratu Sanusi, duniyar mamaki. Ya bar matansa guda 4 saboda rigimar su. Babbar magana, Hanna Hassan, ya wannan labarin yake? Wani magidanci ya yi yaji ya bar matansa guda 4 saboda rigimar su. Wani magidanci mai suna Malam Rabi'u mai mata 4 ya bayyana irin cin zarafin da yake fuskanta daga matansa, saboda haka ne ya tattara komatsansa ya garzaya Kano daga jihar Benue da sunan yaji. Yar uwar shi da ya sauka a wajenta a Kano ta ce ba zai koma ba har sai matan nashi sun gane kuskurensu. Magidanci mai suna Malam Rabi'u ya bayyana yadda matansa guda 4 ke hada kansu wajen cin zarafinsa. Ya ce ya yi yaji ne tun daga garin Katsina Ala a jihar Benue zuwa wajen yar uwar shi da ke nan Kano mai suna Asma'u Muhammad. Wakiliyar gidan rediyon Freedom da ke Kano ta zanta da magidancin wanda ya bayyana mata yadda wannan lamarin ya kasance. Malam Rabi'u ya kara da cewa wannan lamarin na yajin maza ba wani sabon abu bane a wajen maza. Ya ce bacin rai da yake samu a wajen matansa kowace rana ya sa shi yin wannan yajin. Daga ƙarshe uwan magidancin Asma'u Muhammad wacce ya gudo wajenta a Kano ta bayyana yadda lamarin ya faru, inda ta ce za su mayar da magidancin dan uwanta gidansa amma sai matansa sun gyara kuskurensu. Yaji dai al'adar ƙasar Hausa halayya ce ta mata. Mata kan yaji ne a duk lokacin da wani rikici ya ratsa tsakaninsu da mazajensu, kuma an yi ƙoƙarin sulhu amma abin ya gagara. To sai dai wannan magidancin ya canza salon yajin ya koma akan maza. To sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarshen labarin kenan. Hanna Hassan, duniyar mamaki. Kuma ku bari Sara Sanusi ta labarto mana labarin wani fusataccen mutum ya cire wandonsa tare da hanzarta fito da azzakarinsa a yayin da yake wa wata ma'aikaciyar kamfanin wutar lantarki barazanar fyaɗe. Ma'aikaciyar ta yanke masa wutar gidansa ne a bidiyon da ya yawaita a kafafen sada zumuntar zamani. An ga mutumin na korafi a fusace akan yadda ake tsinke masa wayar wutar lantarki da ke kaiwa gidansa. An gano ma'aikaciyar kamfanin wutar lantarki ta PHCN rike da wayar da ta cire a kafadarta yayin da mutumin ke kokarin kwace wayar. Matar ta yi mirsisi ta hana mutumin wayar wutar lantarki. Mutumin ya ci gaba da ikirarin cewa ɗansa ya taɓa rasa ransa bayan an cire masa wayar wutar lantarki. Wani ma'aikacin kamfanin wutar lantarkin ne ya naɗa bidiyon mutumin tare da matar wacce ta ki sakin wayar, shi kuma yana barazanar yi mata fyaɗe. Mutane da yawa da ke wajen sun yi tsammanin barazana ne kawai har sai lokacin da ya cire wandonsa tare da bayyana mata mazaɓutarsa. Tuni dai masu kallo suka fara gudu daga inda lamarin ke faruwa bayan da suka ga ya cire wandon.
Ma'aikaciyar kamfanin wutar lantarkin kuwa ta saki wayar tare da wucewa ta bashi waje. Bayan nan ne ta bayyana gujewar da ta yi a kafaɗarta yayin ƙoƙarin kwace wayar wutar lantarkin daga hannun mutumin. An ji muryoyi daga bidiyon inda wasu ke kiran mutumin da mahaukaci amma bai damu ba. A maimakon hakan kuwa ya ci gaba da korafi akan ma'aikatan kamfanin wutar lantarki yayin da yake mayar da wandonsa. Saratu Sanusi, duniyar mamaki. Za ta rufe mana shirin da rahoton wasu tarin kyankyasai masu rayuwa da aka shiro a cikin kunnen wani mutum. Likitoci sun gano tarin wasu kyankyasai da suke rayuwa a cikin kunnen wani mutum da ke fama da ciwon kunne a ƙasar China. Mara lafiyan mai suna Mr. Lu ya ziyarci asibitin gundumar Kungon da ke kudu maso gabashin ƙasar China a watan Oktoban da ya gabata. Jaridar New York Post ta wallafa rahoton Asiya cewa Mr. Lu ya bayyana wa likitoci cewa ya daɗe yana jin zafi a cikin kunnensa na hannun dama. Wani ƙwararren likitan kunne da hanci da maƙogwaro a asibitin Shanghai mai suna Dr. Zhang Yinjin, wanda ya yi wa marar lafiyan tiyata, ya bayyana wa masa zafi kamar wani abu mai rai yana yawo a cikin kunnen, kuma yana yawan kawo masa rashin kwanciyar hankali. Mr. Lu ya ce 'yan uwansa sun taɓa haska cikin kunnensa suka samu tarin kyankyasai a ciki. Dr. Yinjin ya yi wa Mr. Lu gwajin kunne, ya gano kyankyasai iyaye da 'ya'ya da suke rayuwa a cikin kunnen. Jinsin kyankyasai irin na kasar Jamus ne, kamar yadda Dr. Yinjin ya sanar, ya kuma ce akwai sama da 'ya'yan kyankyasai 10 da suke rayuwa a cikin kunnen. Mr. Lu ya ce wani lokaci yana samun wani abu kamar abinci a gadonsa da ke da daddare, kamar yadda ya sanar wa kafar labaran yanki. Dr. Jiang, mataimakin shugaban asibitin, ya ce akwai yiwuwar kyankyasan sun shiga cikin kunnen ne lokacin da suke shirin kyankyasar kwan da suka yi. Likitocin asibitin sun yi amfani da wani karfen fitar da karamin abu a jikin mutum wajen ciro kyankyasan da 'ya'yansu daga kunnen. Ma'aikatan asibitin Shanghai sun bayyana wa kafar labarai ta Asia Well cewa aikin yi wa Mr. Lu tiyatar ciro kyankyasan ya dan samu karamin rauni ne kawai a cikin kunnen. An sallami Mr. Lu daga asibitin inda zai ci gaba da shan magunguna da za su rage masa raɗaɗin ciwon kunnen. Dr. Jiang ya shawarci waɗanda suke fama da irin wannan cutan su kasance masu cin abinci mai inganci tare da kwana cikin gidan sauro, sannan su toshe duk wata ƙofa da kyankyaso zai iya shiga cikin ɗakinsu. Wannan wata hanya ce da za ta iya hana ƙwarin shiga cikin hanci ko kunne, in ji Jiang. A bara ne wata mata a jihar ta samu irin wannan lalurar, kamar yadda kafar labarai ta self.com ta sanar. Matar mai suna Kettle Honey ta ce mijinta ya gina sabon gida a jihar saboda sauyin yanayin da aka samu a jihar. Kyankyasai suka yi yawa a cikin gidan. Bayan wani lokaci, wata rana ta tashi daga barci sai ta ce tana jin wani abu yana yawo a cikin kunnenta. Da aka duba sai aka ga kyankyaso a cikin kunnen. Da farko ta fara saka auduga da nufin ciro abin da ke cikin kunnen, sai kyankyason ya ci gaba da shigewa cikin kunnen. To haka yake masu sauraron mu, da yake lokaci ya mana halin nasa, dole duka nan zamu dakata a cikin wannan shirin na duniyar mamaki. Madadin hukumar rediyon nan na Vision FM da take daukar nauyin muku wannan shirin. Godiya ta musamman gare ku masu sauraro da kuke jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. Sai kuma muryoyin abokanan aiki da kuka yi mana shirin kuma muka saba gabatar muku da shirin a tare. Ni Amira Duniyar kai har ma da ban dariya. Ku kasance da shirin duniyar